Sarauta TV. Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da sabon bidiyo akan Facebook. Na zo da sabon bidiyo ne akan Facebook. Zan yi bayanin yadda ake canja suna ta sauƙaƙƙiyar hanya a Facebook. Ba tare da bata lokaci ba, a nan ƙasa za ku ga an sa subscribe, sa'annan za ku ga ƙararrawa ya fito. Sai ku danna wannan ƙararrawan, don shi ne zai bani damar ɗaura sabon bidiyo domin ku. Na gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye ga abin da ya kawo mu. Yayin da ka ɗauki wani kamar za ka canja sunanka da yake cikin Facebook ɗinka, sai ka shiga cikin Facebook ka kai tsaye kamar haka. Bayan Facebook ɗinka ya ɗan yi cycle da 'yan wasu lokuta, ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗin wayanka. Yayin da ya buɗe, yayin da Facebook ɗinka ya buɗe, a can sama daga hannun dama can ƙarshe za ga wasu layuka guda uku a jere. To sai ka danna kan wannan layin. Idan ka danna, sai ka sauko a hankali a hankali a hankali zuwa ƙasa. Za ga an sa setting and privacy. To sai ka shiga cikin wannan setting and privacy kai tsaye. Yayin da ka shiga cikin kan setting and privacy kai tsaye kamar haka, za ka gashi nan ya nuna ma setting na farko privacy shortcut, your time on Facebook, language UI da dai sauransu. Sai ka shiga setting na farkon kenan. Idan ka shiga setting, zai ɗan yi cycle na 'yan lokuta kan yau. Kaga za ga farkon ya samu account setting, ma'ana kenan ita za ka saita account ɗinka. Kana buɗe wajen, yana buɗewa za ga an sa a farko an sa personal information. Sai ka shiga cikin wannan personal information ɗin. Kana shiga ciki zai buɗe. To kaga ga sunayenka nan, ga duk wani bayananka na Facebook, kaga personal information ɗinka ga shi name Ukasa Kauji, email address ban ɗaura ba, ga number wayana, ga identity confirmation code ina wanda zan abin nasa, kuma manage account. Direct sai ka shiga inda aka sa sunanka in kenan na farko name. Idan ka danna, zai ɗan yi cycling kaɗan, ka jira. Yana buɗewa, za ka gashi nan. To ina so in canza sunana ya tashi daga Ukasa, sai in shiga kan sunana kai tsaye. In na shiga, sai in goge wannan sunan. In na goge, misali ina son sa Muhammad, sai in sa Muhammad. To middle name nan kuma misali ce in dai suna uku kake amfani da shi, to sai ka sa sunan farko a nan sama inda aka sa first name, middle name kuma sunanka na biyu, surname kuma sunanka na uku. To haka ni da suna biyu nake amfani, shine na sa a farko da ƙarshe. To na ƙarshen shi ma zan canja shi, ko kuma ina so gaba ɗayan sa suna duka uku a jere, sai in sa Muhammad Abubakar Kauji. Abubakar sai in sa Kauji. Yawwa, Kauji, don wannan ko a gaske shine sunana Muhammad Kauji. Domin in ka shiga cikin Instagram kai na yin search din Muhammad Kauji, za ga handle na. Haka zalika ka shiga cikin Twitter ka je kai search din @Kauji Muhammad, shi ma za ga handle ɗina, duk za ka yi following ɗina. To yayin da ka gama, sai ka fita free, sai ka shiga can review inda ka sa alaman koren nan, sai ka danna kai. Kana dannawa, gashi nan sunan da ka zaba gaba ɗaya zai sa Muhammad Kauji Muhammad wayo. To kaga gashi na farko na sa Muhammad Abubakar Kauji, amma me sunan da nake amfani da shi Muhammad Kauji, saboda da sunan nake amfani da shi a ko'ina. Sai in danna na tsakiyar nan, sai ka gani wajen gashin answer, please note you won't be able to change your name within the next 16 days. Sai gashin sun sama to save this setting please enter your Facebook password. Sai ka sa Facebook password ɗinka kenan. In ba ku manta ba, kalmar sirri password ɗinka lokacin da ka je ka buɗe password ɗinka,
akwai kalman sirrin da ka sa naka kenan, password ɗinka, to shi za ka maimaita a wajen. Sai ka sa 0928558. To alal misali wannan shine kalman sirri na. Sai ka sa save change. Kana danna save change zai preview your name, ma'ana kenan zai sabanta sunan naka ya dan yi cycle na 'yan wasu lokuta. Ma'ana kenan ne sun turo sako kan cewa canja sunan da aka yi bai yi ba, amma bara mu sake maimaita ta cikin sauki tunda na tabbatar cewa kowa ya ga yacce aka canja sunan. Alal misali ko da a ce bai bude ba, wannan shine hanya mafi sauki da za ka bi ka canja sunanka a Facebook. To gashi ne yanzu mun sake shiga cikin account din, aiki suka nuna sun ce sunan bai zai canju ba, sunan bai canju ba. To jama'a, misali a ce ko da baka samu ka canja sunanka ba, to shi canja suna wani abu ne wanda in dai ka je za ka canja sunan naka dole har sai yayi, misali cin ka bude Facebook ko kuma ka canja sunanka har sai yayi kwana 60, sa'an na sake baka daman canja sunanka. Bari in sake maimaita muku saboda ka kumanta. Na farko kana bude cikin wayanka, a can sama a hannun dama za ga wasu layuka guda 3 a jere, sai ka shiga nan. Kana shiga sai ka sauka can ƙasa, kana sauka ƙasa ga ansa setting and privacy, sai ka shiga cikin setting and privacy. Kana bude za ga a farko ansa setting, sai ka shiga cikin wannan setting din. Yana bude ma sai ka shiga personal information kenan. Personal information yana budewa, gashi nan sunanka ya riga da ya hau, sunan da ka canja gashi nan Muhammad Kauji ya riga da ya hau. Yanzu kaga kenan ba sai an canja sunan ba, sunan ya riga da ya hau gashi nan Muhammad Kauji. Sai ka fita free. Bayan ka fita sai kuma ka je ka duba profile ɗinka, gashi nan kun ga sunan ya riga da ya canja. Da farko Ukasa Kauji aka sa, amma mai gashi yanzu ya koma Muhammad Kauji. To jama'a, ka ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai bani damar ɗora sabon bidiyo.